So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa yanda zaka yi claiming na doc naka zuwa cikin exchanger ka sai da shi shine kamar haka zan ma bidiyo. Ku kasance tare da ni Mustapha Murtala Sani domin samun tutorial wanda yake na kan crypto da kuma shauran bidiyoyi masu amfani. Yanda zaka yi claiming na doc naka, zaka shiga cikin Telegram, ka shiga cikin doc naka kamar haka. Idan ka shiga cikin doc naka kamar haka, zaka jira ya bude saboda network ba shi bara mu jira ya bude. Sannan kuma za su baka option guda biyu ne, zaka kai cikin exchanger ko kuma zaka sa a Telegram wallet. Sannan kuma a exchanger din ma sun ba da option din guda biyu. Exchanger din akwai OKX sannan kuma akwai Bybit. To idan ka jira ya bude, ka jira ya connecting ya bude ma gaba daya, zaka shiga inda aka sa deposit to exchange din nan. Idan ka shiga cikin sa gashi nan mun shiga ciki, anan suka ba da option din inda zaka kai cikin exchanger, ga ta nan exchanger, sannan kuma ga wallet ɗaya suka sa kai cikin 20 sannan kuma wannan wallet ɗaya suka sa yanzu ita ce wallet din Telegram, sannan kuma exchanger guda biyu gashi nan. Direct zan shiga, zan yi continue, zan danna continue. Idan na danna continue, ga inda suka ba da option guda biyu nan na OKX sannan kuma ga na Bybit nan, amma ni da Bybit zan. Yawwa gashi nan na shiga Bybit. Zaka iya yi da wanda ranka yake so, sannan kuma zaka danna nan again, yes I have it nan, sannan zamu danna gashi nan. Sannan anan zaka zo ka dauko, sun ce ka dauko UID na Bybit ɗinka, UID na Bybit ɗinka, sannan kuma zaka dauko adireshin doc din na a cikin Bybit, sannan kuma zaka dauko memo. Duk anan zaka dauko sai ka zo ka paste din su. Let's go, mu je zuwa cikin exchanger. To kamar haka gashi nan zaka fito, zaka zo ka nemi Bybit naka a cikin wayarka. Ga Bybit nan mun shigo ta, inda zaka dauko wannan address din anan ne deposit a cikin Bybit. Mu kula a Bybit nan zamu zo wajen nan wajen. Idan ka shigo Bybit a haka Bybit ɗinka take a haka, to zaka zo ka danna nan gurin asset din nan, zaka shiga wajen. Anan zaka ga, to zaka zo ga nan inda aka sa deposit din nan, deposit anan zaka zo ka shiga cikin deposit din. Idan ka shiga cikin deposit kamar haka, ga inda suka ba da option nan 1 2 3 4 da fit random da waye, sai ka zo ka shiga deposit crypto. Wata kuma exchanger za ta baka deposit by crypto, amma za mu shiga deposit crypto din nan. Gashi nan mun shiga ciki deposit crypto. To anan wajen searching gashi nan, searching an rubuta wajen searching place, sai ka danna searching, sai ka sa doc gashi nan doc. Idan ka sa haka ba zai nuna ma ba, sai ka yi minimizing kamar haka. Gashi nan doc AI doc da kuma baby doc, ga doge nan da kuma, to wannan shine doc wanda muka yi mining. Wato gashi nan na shiga cikin sa. Idan ya nuno ma haka sai nuno ma nan, sai ka dan daddanna nan gurin gashi nan. Yawwa gashi nan ya shigo ma, sai kai okay. To ga inda suka ce ka dau wallet address a can, ga kuma memo ɗinka da tag gashi nan. To anan zaka dauka gashi nan, sai ka zo nan gurin nan wajen, sai kai copy nan wajen alamun abu biyun nan. Kawai in ka danna na farko gashi nan yayi ma copy direct, sai ka dawo cikin doc ɗinka gashi nan wajen da suka ce ka sa doc address deposit shi na dauko yanzu. Sai ka zo ka danne haka, sai ka paste din sa. Sannan sai mu koma cikin wannan din, cikin Bybit gashi nan, sai mu zo mu kuma danne nan na doc na nan, sai mu danne nan gashi nan gurin da nace ka danne, sai ka danne gashi nan yayi ma copy automatic. Sai ka zo nan wajen inda suka ce ka sa memo din nan gashi nan, sai ka danne, sai ka paste din sa. Sannan kuma sai UID ta Binance, sai mu koma cikin Binance din dai again, sai mu yi minimizing, sai ka yi minimizing, sai ka dawo home ɗinka asali nan gashi nan, sai ka zo ka danna nan gurin nan wajen kamar dan mutum din nan, sai ka danna. To ga UID ɗinka ta Binance ga ta nan, yawwa ga ta nan, sai ka danna ita ma dan nan gurin ga ta nan, dan nan in ka danna dan nan gurin yawwa direct za ta yi ma copy. Sai ka dawo, sai ka zo gashi nan UID shi ma ka danne, sai ka paste din sa. Yawwa gashi nan yayi ma komai, ka riga da ka cike wayannan ka'idodin, sai ka danna next.
yawwa to gashi nan sun ce Bybit UID ɗinka ita ce confirm to withdrawal of dog ɗinka, gashi nan dai adadin dog ɗinka, sannan kuma wannan UID ɗin shine kaza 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 kaza, sai kai AI confirm, sai kai confirming ɗinsa. Shi nan yana rotating, ka gani to gashi nan ya ce deposit is progresses. To bara mu jira mu gani dai abin da ikon Allah zai, sai ka danna shi nan insha Allah za ka ga harkarka a cikin exchanger direct. Wannan na yan exchanger ne musu. Wassalamu alaikum. Za ku iya yin follow na in ka ji daɗin bidiyon nan, saboda ka rinka samun irin wannan bidiyoyin akai-akai. Na gode.